Tofa, gwamnatin Bauchi ta tura Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi gaita ta musamman domin a zo a zauna a mukabala da shi. Wanda wasu suke tare da cewa wayan a kama shi ne sai aka tura masa wannan gayyata. Bara dai ku ji abin da yasa aka gayyace shi. Tun bayan da Sa'anu suka saki waƙarsu da ake cewa zai baka bacin annabi, wannan waka ta janyo cece kuce da yawa. Kowane malami yana fita yana faɗar ra'ayin shi akan wannan waka, amma ga ra'ayin Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi wanda shine abin da yasa aka tura masa wannan gayyata. Bara mu ji tare. To, ina masu kiran Tijjani mushe, masu kiran Inyas mushe, masu kiran Halluti mushe. To kun ji, alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu ma har abada ba za mu kira Tijjani ba, kuma ba za mu kira manzon Allah ba. Wa za mu kira? Karnuka ku je ku ta haushi, dama ba ku san tauhidi ba ku san addini ba. Rasul jarima ya batar da ku. Na farko wannan furshi da ya bata wa 'yan Tijjani rai baki ɗaya domin ya yi amfani da kalmar mushe ya alakanta shi da Shehu Tijjani, kuma garin Sheikh Tahir Usman Bauchi ne Bauchi. Bacin amfani da kalmar mushe sannan ya yi amfani da kalmar karnuka ya misalta su da shi. Mutane da yawa sun ce bai kamata yana malami bai dinga kwatanta 'yan uwansa musulmai da karnuka ko kuma yana amfani da kalmar mushe akan abubuwan da suke girmamawa. Ta dai bangaren kuma akwai inzana da yawa da suka ce babu sa hannunsa a cikin wannan mukabalar da za a yi. Da haka suna kira ga mabiyansu kada ma wanda ya halarci wannan mukabala. Amma fa Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi ya karbi wannan gayyata hannu bibi kuma ya ce zai je. Shin me ra'ayinku dangane da wannan mukabala ko kuma shin me ra'ayinku dangane da furcin da Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi ya faɗa? Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya, mu sha ruwa lafiya.